zai dinga kewaye mutum in an jima mutum lafiya in an jima ko mutum ba lafiya. Sai masul jinni juz'i, an fahimci masul jinni ta'if? A wani makaranta kake? Dama a zane suke ba da karatu? Ba Malam. Daga cikin da hatsarin da aljani yake wa mutum a masul jinni ta'ib, za a iya zuwa wajen ruƙuya ko a je wajen mai magani a haɗa magani, kafin a zo gida aljanin zai iya ɓata maganin, ko ya sa wa marar lafiya shakku da wasuwasi, ko ya sa wa marar lafiya ƙin karɓan maganin, ko ya sa saɓani da fushi tsakanin mai ruƙuya da marar lafiya. Allah ya kiyaye. Sai masul jinni juz'i. Idan an ce masul jinni juz'i shine aljani ya taɓa kan mutum, ya taɓa wani ɓangare a jikin mutum. Za ki ga daga cikin 'yan uwa mata ko maza za ku ji an ce wani yana fama da yawan ciwon kai na mene? Rabin mene? To idan aka samu mutum yana da masu, amma fa ba dukkan mutum mai ciwon rabin kai ne ya zama yana da jinnu ba fa. Akwai masu cuta na migraine, akwai stress yana causing haka, malaria tana causing, typhoid yana causing, haka ne ko ba gaba ne? Sannan kuma wani lokaci ulcer yana sa ciwon kai ko ba ya sawa? To masul jinni juz'i, malamai suka ce mafi yawa ya fi samun mutane a banɗaki wanda suka mance suka shiga bayan gida ba su yi addu'a ba, sai aljanin ya shatila kafansu suna faduwa sai su samu cutar mene? Rabin jiki. Yace to mafi yawan masu cutar rabin jiki na bayan gida yana alaka da masul jinni juz'i. Ko kuma mutum ya haife shi, ko mutum ya samu wata cuta aljanin ya shanye masa hannu, ko ya taba masa kafa. Shine zaki ga wata mace kamar yadda wata yar uwayen suke cewa akwai wadda in ana gane tana da ciwon jinnu, daga cikin ciwon me kuka ce ake ganewa? Kafa. Gama akwai ciwon kafa kuma na matsalan ciwon mara lokacin al'ada, duka za mu zo mi magana kai. Sai masu jinni kulli. Idan an ce masu jinni kulli shine ita za ta ce tun da take a duniya ba ta taɓa kwana ɗaya tana da lafiya ba, tun da yake a duniya bai taɓa kwana ɗaya yana lafiya ba. Na bargo za ta iya cewa, zai iya cewa yana fama da ciwon kai, zai ce yana fama da ciwon baya, zai ce yana fama da ciwon kirji, zai ce yana fama da faɗuwan gaba, zai ce yana fama da ciwo kaza. To waɗannan malamai suka ce aljanin ne ke haifar masa da cututtuka a jiki. Za a iya shan magani cutar ya tafi, amma in aljanin yana jiki kuma ba zai bar cutan ya tafi ba. Ko da cutan ya tafi aljanin da sake dawa da shi. Misali kamar yanzu kofar ɗakin nan ne sai ɓera ya shigo, in ɓera ya shigo aka sa mage ta kore shi, idan magen ta fita in kofa abu da zai sake dawo ko ba zai dawo ba. To haka aljanin yake yi, ko an yi magani ya dawo ko an yi magani ya dawo. Waɗannan abubuwa guda hudu su ne ake so dukkan wadda zai zamto ya yi jinyar marar lafiya a kan ruka ya zama kin sani. Ki san me ake kira da masul jinni da'im, me ake kira da masul jinni ta'if, me ake kira da masul jinni juz'i, me ake kira da masul jinni kulli. Ba sai da larabci ba fa, ku rubuta shi da boko. Akwai wani program da na taba zuwa a Sri Lanka, International Herbal Conference ne. Wasu da Thailand suke rubutu, wasu da India, wasu da Urdu, wasu da Larabci, wasu da Faransanci. Kai akwai wanda na ga yana rubutawa ma da Hausa, kuma professor ne. Sai na ce me haka pro? Sai ce min yana so ne ya gwada wa duniya shi ma yana da yare. saboda ya tafi cikin taro ne na duniya.
kuma abinda ake kira jotin shine ki rubuta abinda za ki rike shi a kwakwalwa duk lokacin da kika ɗauko ko ka ɗauko ka karanta. Ko a jami'a ne ake jotin ɗan abu, in zai baka wahala da turanci rubuta shi yadda za ka iya ganewa. Jarabawan Najeriya kawai ka karanta ne ka kawo, amma ka je ka fahimce shi menene ma'anarsa. Da wasa nake fa faro. Faro kuka so? Amira ka fiye wata. Yayi yawa. Faro. Fiye wata ya kamata a kawo. Fiye wata ma wuki. An fahimta? Na farko muna da masul jini mene? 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 To yanzu waɗannan gaba ɗayansu mun fahimci wannan, wasu alamomi ne kuma wanda ya kamata kina ganin marar lafiya ki gane cewa lallai tana fama da cutar jinnu. Na farko mun yi bayani bisa nassin Qur'ani yawan fushi da mene? Ɓaci rai. Na biyu ko muka yi magana ciwon da yake da wahalar magani yake daɗewa a jikin mutum. Haka ne? Na uku kuma muka ce ciwon da yake kai kawo yau lafiya gobe ba lafiya. Haka ne? Na uku kuma muka ce cutar da za ta samu wani ɓangaren jikin mutum duk magungunan da aka yi ba a warkewa, wannan yana gwada cewa akwai alamar matsalar masu. Na hudu aka ce wani lokaci za a iya samun mutum namiji ko mace dukkan ilahirin jikinta ko ina ciwo yake, kuma asibiti sun gama ƙarshe sun ce su koma su yi na gida. To idan mun bayanci wannan, a ƙarƙashin wannan kuma sai aka ce shi kansa shafan aljanin a ƙarƙashin waɗannan guda hudun akwai kuma wani shafa, akwai aljanu guda biyu kuma waɗanda aka ce sun fi kowane aljani hatsari. Shine na farko akwai masul jinil ashiq, akwai masul jinil ashiqa. Me ake kira masul jinil ashiq? Wace za ta mun bayani masul jinil ashiq? Malam ba ta abu magana. Ko wanne yake hana? Ban gane hausankin bane. To in kuma ta aure fa? Jamil, wace ce kuma? Ba wanda za ta iya? In nuna? Ba mu wancan. Kowaye hannun ke kai kawai ki bata. Kowaye hannun ke kai. To ba ita ba mu na kusa da ita. Malama yi mana bayani. Na biyu. A'a, na ɓangaren mata ne muke so ki ƙara mana bayani. Su na maza ne da su yi bayani. Ki buɗe baki, ki kai haka ki buɗe baki.
kuma daga baya in ya rabu da ita kan ji tana son sa. Barakallahu fi. Abin da ake nufi daga a'a ku rike a wajen ku, abin da ake kira da masul janil ashiq. Ashiq aljani ne na soyayya. Yadda dan adam yake ganin mace je yana santa, haka aljani yake ganin mace je yana santa har ya kulla alakan soyayya da ita. Malamai sun yi bayani kamar cikin littafin Raddul Mubin na Dr. Hamid Abdullah, yake cewa yana daga cikin fitinar da aka samu akan jarabawar da mata suka samu akan jinnul ashiq shine aljani zai iya rikida a matsayin halittar dan adam, amma manzon Allah ya ce dole sai an samu tawaya a jikinsa ko kafa sai zama da kaho ko wani abu. Menene dalili akan aljani yana rikida a matsayin mutum? Sahabin Annabi Muhammad ya ce ina da gonan dabino, duk bayan sallar isha'i nakan ga an mun ta'adi. Wata rana na yi sallah tare da manzan Allah, ina gama sallah sai na tafi kewaya gonana. Da na tafi bayan garin Madina, dama gonan dabinon an yi shinge, kun san shinge shine an yi fensin ɗinsa. Ya ce ina shiga sai na ga wani saurayi dogo fari kyakkyawa yana ta cin dabinon, yana ta mun barnan dabinon, ni kuma ni ne mai gona fa. Ya ce ina gefe kawai sai na masa sallama, kamar ke da baki ga barawa a gidanki ba, kuma karfe 12 wani anguwa ne ya fi duhu a garin nan, ki kama hanyar zaren da kina da gona tsakan dare, sai ka je kawai sai ka ga mutum a cikin gona, sai ka masa sallama, sai ka ce assalamu alaikum, sai ce alaikum salam. Yana miƙa masa hannu, sahabin ya ce sai na ga ya miƙo min hannu, hannunsa na kare hadda kofatan kare amma jikinsa na mutum. Sahabin ya ce da na rike shi sai na ki sake shi. In kai ne ya za ka yi cikin dare? Ya ce sai na ki sake shi. Ya ce da na ki sake shi sai aljanin sai ya ce amma duk yadda aka yi kana karanta ayatul kursiyu. Sai ce gaskiya ne. Ya ce to a cikin aljanu in ban zo na biyu na ɗaya ba zan zo na biyu a masu ƙarfi, amma tun da nake a duniya ban taɓa jin halittar da ya riƙe ni na kasa kwacewa ba kamar kai. Da ya zo gaya manzo Allah ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi makareci ne. Malamai suka ce aljani zai iya rikida a matsayin mutum ya zo ya dinga soyayya da mace, musamman irin 'yan matan da suke karya dokan gidansu. A gida ba ta hira amma a campus tana yi, a gida ba ta hira amma an ta je anguwa tana yi. An taɓa ruƙuya ma wata yarinya a gabana lokacin ina Sudan. Aljanin ya ce ya kai kimanin shekara 5 yana soyayya da ita. Ya ce amma a tambaye ta duk ran da suka gama hira idan ya juya yana tafiya bayansa ba ta ganin alaman kaman bindi na biri ko na kare a jikinsa. Da ta farfado aka tambaye ta ce wallahi tana gani, amma sai ta samu shakku da wasi ta ce ya za a yi haka jikin ɗan adam. Shedan in yana son mace zai iya ƙulla alaka da ita. Shi sa suka ce daga cikin hatsari mafi girma na mace tana da ashik. Ku kunda kunnan ku saurara, darasi nake muku mai tsada, ya kamata ku biya kudin tiket ne zuwa da dawa Sudan. Ya ce daga cikin abin da shedan ya fi illa wa mace shine in ashik yana son mace yana zuwa mata lokaci guda 4. Wata matan haka kawai tana cikin 'yan uwanta kuna zaune, tunda muna magana kan na mata ne, tana zaune haka kawai ana hira da yayu da kanne, sai ta dinga jin hamma, ita dinga jin kasala, sai ta ji tana so ta je ta yi bacci. Idan ta je ta kwanta, shi ya sa mata wannan hamma da kasalan. Idan ta je ta kwanta sai kuma ya hana ta baccin, sai dinga sanya mata tunani, daga tunani kuma sai dinga kawo mata sha'awa. A wannan tunanin da ya kawo mata da sha'awan kuma sai ya zo ya sadu da ita. Hanya 2 zuwa 3 yake saduwa. Akwai wanda yake zuwa mata saduwan ido 2 amma ba za ta gan shi ba, amma za ta ji alaman jikinta ana tattaɓa ta kuma tana biyan bukata. Akwai wanda kuma za ta dinga ji ne a zuciyarta tana imajinin ɗin wasu abubuwa. Akwai wanda kuma kwanciya za ta yi ta kwanta a cikin mafarki za ta ga abu. To daga cikin sharrin ashik kenan. Ashik in yana son mace, in budurwa ce
yana haifar mata da abubuwa guda 5. Na farko yana sa ta rama, na biyu yana sa ta warin baki da warin jiki. Me yasa dai sa mata? Saboda shi wanda yake so ya guje ta ko waɗanda suke kusa da ita su bayyana wani illanta da za a je a yi gulma a ce ai wance ma tana da kaza tana da kaza. Ashik in yana son mace yakan canza wa mace halitta. Shi sa Mustapha Mutawalla ya ce idan marar jiki ce sai ya dinga ramar da ita, in kuma mai jiki ce ce sai ya dinga hura ta. Ya ce hurawan marar fasali sai kaga da kirjinta da tumbinta ya haɗe, kaga ƙaramar yarinya ce amma ƙibar ina za ta kai shi, za ta zamto kawai babu, haka take sungul a jiki, babu wani abu da za ka gane mace ce. Ashik suka ce yana iya zuwa wa mace cikin mafarki kuma har ta aihu tare da shi ba tare da ta sani ba. Suka ce ta yaya? Suka ce na farko za ta dinga mafarkin biki, nan kuma suka ce idan ta ɗauki lokaci ba ta yi auren ba zai dinga ƙawata mata biki, kuma zai dinga zuwa cikin bacci yana saduwa da ita. Daga lokacin da mace Ashik ya fara saduwa da ita, to duk wani namijin duniya ba ta ganinsa da kima, ba ta sha'awansa, kuma ba ta ganin darajarsa, kuma yana cewa yana santa. In ba mutuncinsa take gani ba sai ta ci mutuncinsa ko ta daina ɗaukan wayansa, amma fa sai ya fara saduwa da ita. Kuna ji na? Sannan na biyu zai dinga zuwa mata cikin mafarki, wani lokaci a bata so, wani lokaci tana addu'a, wani lokaci har ya zamto ya fara attempting har ma ta zo ranta yana so, har za ta kai lokacin da ma tana sa ranta kwanta ta yi irin mafarki kaza. Nan aka ce to ya zama ya gama cutar da ita kenan. Aka ce zai iya aihuwa da ita. Suka ce ta yaya zai aihu da ita? Suka ce na farko shine al'adanta zai iya ɗaukewa, sannan kuma nonanta zai cika tamkar mai shayarwa, kuma a lokacin da take da cikin za a jarabe ta da dukkan alamomin masu ciki. Duk da akwai cuta da za mu yi magana na amradul udwi yana alaka da cutan ashik, amma yanzu muna magana ne akan zahirin cutan ashik. Suka ce zai dinga zuwa yana kwanciya da ita, duk wasu alamomi na mai ciki za ta ɗauka, za ta yi haske, za ta yi kyau, cikinta zai cika, zai tashi, nonanta zai cika, za ta dinga alamomi na masu ciki, tana ɗan tashin zuciya, wasu har tana kaca, har ta dinga tsokanar yan uwanta, ina jin kaza, ina jin kaza, a matsayinta na budurwa ko bazaura ko matar aure. Amma in matan aure ce zai iya yanke soyayyen alakar aihuwa tsakaninta da mijinta. Yanzu muna magana kan bazaura da budurwa. Ashik zai ci gaba da zuwa mata. Suka ce to wani alama za ta gane ta aihu? Shine suka ce haka kawai ba lokacin al'adanta ba, kawai sai ta ga tawaye gari cikin jini. Daga lokacin da ta aihu kuma za ku ga mace an jarabe ta da son ƙananan yara, duk inda ta ga yaro tana so. Don an kwana biyu kuma sai a nemi yaran a rasa kuma ya dawo. Shine za ku ji wani lokaci diktar ya ce sai ka ga mace an yi ruƙuya aljani ya ce ya aihu da ita ya kaza ya kaza, kuma gaskiya ne hakan ne, shedanin kenan. Amma akwai saɓanin haka a wajen wasu malamai, suna ganin hakan ba zai ba, amma wannan malam ya ce ya tabbata akwai irin waɗannan illa na aljanu. Ashik in yana so ya cutar da matar aure, sai mijinta zai dawo daga anguwa ko zai dawo daga wajen aiki, lokacin da ya zo tafiya tana murna, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya sa kaza, tana jin alamar lokacin da zai dawo. Ashik ɗin in ya zo jikinta za ta dinga jin faɗuwan gaba. In alamar mijinta zai dawo za ta ji ba ta son zaman gidan. In kuma unguwa ta tafi, in za ta dawo gida dab da lokacin da za ta dawo, in hankalinta ya kai guda 1000 sai ya tashi, za ta ji kar ma ta zo gidan, ina ma ta koma gidan biki. Sannan daga cikin hatsarinsa shine dab da magariba mijin yana dawowa zai haifar da fitina, ko ya sa su yi saɓani, ko sai an zo wajen kwanciya a samu faɗa, a samu saɓani. Wani kuma aljanin sai miji